Na bugari? Babu Faruku. Salamu alaikum. Kana lafiya? Lafiya kalau. Ya Faruku. Wallahi Faruku yana nan kalau. Masha Allah. San da zuwa. Ashe da gaske ne. Ya kai Babu Faruku? Can na fito daga masallaci na ji ana shela. Ana cewa ai na bugari ya kama ofis yana bada bashin waya. Arziki ya ci uban nada kenan. To kuma sai abun ya zo akan gaba. Na'am. Jiya na je zance gurin bazaurata. Mun rabu irin shauƙin ƙaunar nan sai ta ce wa in na koma gida an mata magana a WhatsApp. To ni kuma karaya abin da za a ji kunya. Na ce to yi kenan ma shuti a WhatsApp. Na je gida na samu Faruku na bahi wayata na ce Faruku zo. Tura bazawara ta wacce nake so in auro ta zama babaka a gidan nan sako. Farukun ka ya tuntsire dariya ya ce ai wannan wayata ba za ta yi ba. Sai dai wai ko Android ne? Ani ma yana tuntsire dariya. Android ake cewa. Android. Irin waya wanda ake dan shafa ta haka din nan. Za ka ganta sabul tana tafiya Android. To sai aka ce mun ai har ita kana bada bashi. Ba fa bashi ake cewa ba Faruku. Easy buy. Easy buy. Easy buy. Ba ganta a rubuce bane a baya? To kuma ni ne boko ne. To easy buy. Sai na ce to ai kuwa ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Na san duk garin nan babu wanda yake da kusanci da na bugari kamar ni. Ƙwarai ma kuwa. Na ce to ni ma bari in zo in karɓa duk lokacin da Allah ya hore mu in zo in biya. Kana ji na? Ina jin ka. Yanzu kana shigowa ba ka haɗu da wata yarinya budurwa tana fita ba? Na ganta wata ƴar titirna. To na biyun ƙarshe kenan ta karɓa. A guda 700 wannan ƙwaya ɗaya ita ta rage. Ƙwaya ɗayan nan ita ta rage. To ka zo akan gaba. Baban Faruku. Ƙwarai ma kuwa. To bari mu ce da ita. Baban Faruku. Hala ka taɓa hatsarin mota. Ina. Ka faɗa motar katako ne? Ko ɗaya. To kawai shi kenan sai a yi magana na dubunnan kuɗaɗe. Kawai shi kenan ka ɗauka ka tafi babu sako babu shaida babu wani wannan ba rubutu kawai ka ɗauka ka tafi. To wani rubutu ba dai duk lokacin da Allah ya hore mun zuwa zan yin biya ba. Easy buy ake cewa ba bashi ba. Ka zo ka ce wani Allah ya hore ba zo biya. Ai wannan abubuwa ne za a yi mai sauki Baban Faruku. Da Allah da Annabi ina da hawan jini ka sani. Kar ka tayar min da shi. A je wayannan tukuni. A kusa da ni zaka dinga aje ta. Ka ga littattafan nan? Dam! Sai ka cika su da tarihin rayuwarku. Na bugari. Baban Faruku. In na mutu zaka bi ni lahira ka bahin ka ne? Wani lahira? Ai ba za ta kai ga mutuwa ba Baban Faruku. Magana da ake yi shine ina so in tabbatar da cewar ma danginku suna da tsawon rai ko kuma ba su da tsawon rai. Tsawon rai. Kwarai ma kuwa. Ai ana iya haifan yaro yanzu gobe ya mutu. Ai wannan abu mai sauki ne. Kai da kake aboki na ma ai komai zai zo cikin sauki. Yawwa. Na Baban Faruku. Ina so ka bani sunan kakanka na 5 da ita da mai ɗakin shi da shi da mai ɗakin shi. To rayuwa ne da su? An kunne ya girma kaka. Tambayoyin nan fa na cewa masu sauki zan ba fa kakana na ce na 5 ba. Kaga alakata da nake da kai shine dalilin da yasa na ma wannan abu. Amma sauran mutane tarihin kakanninsu na 10 suke bani zuwa ƙasa. Kai na zubar ma da 5 na ce ma ka bani na 5. Na buga da na fuskanci ka kama ofis din nan ne kawai saboda ka dinga cin mutuncin mutane. Baban Faruku. Me ya magana cin mutunci a wannan kuma? To banda cin mutunci yaya na yi ka ce wai kakana na 7 ko na 10 na sani ne? Ha? Ni fa ba abin da zaka ga mu na idan ban yage takarda ba ma Allah ya tsina. Kai sai in shela ce alquran yankan wuya kake a cikin ba easy ba kake ba. Na rantsa da Allah ne rai na baci idan ban yage takardar nan ba Allah ya tsina. Kan wata komai a wannan nan. Ya zai saboda nan karɓi bashi a dinga mun wani tambaya aka haife ni. To kan ka ƙara cewa in zo nan ka bashi kuma sai na faɗa na ce cin mutunci kake yi. Har ko kai da takardar nan wallahi da kake gama. Wallahi in na dawo sai na ci mutuncin takardar ta. Kawai ikon Allah wai mai mutane suka ɗauka ne a duniya idan baka da sana'a a ce baka da sana'a a taya ma ɗiɗi da kai ka zo ka samu sana'a ana nema a kassara ka kawai dan kana abokina to ni daƙiƙin ina ne hula shekara nawa kana fama da hula ɗaya yau kawai ka zo ka ce zaka karɓi waya ta dubunnan kuɗaɗe in zo in ɗauka in baka wannan wace irin mugun rayuwa ce ka je ka mutu gobe ka ja min masifa ana zaman makoki ma ina kuka ai ba na rashin ka bane ba na kuɗi na nake yi kar Allah ya saka ba in Allah da ku sai kun yi fada da bazawaran nan in Allah ya yarda ba za ku shirya ba ai in dai baka da wasa a wannan lokacin kana cikin masifa